Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Umar Dangoma da karamar hukumar mulki ta Kalgo a jihar Kebbi. Tsokaci na watan abin da nake magana a kai ne abin da ya shafi tsaye da 'yan takara na jam'iyyar APC wanda an ka yi, wanda har wasu ke cece kuce cewa shi Ahmed Bola Tinubu ya ɗauki musulmi a matsayin mataimaki. Wasu na cece kuce ganin rashin dacewar yin haka, har ma wasu suka dinga surutai irin su Honorable Yakubu Dogara daga jihar Bauchi, da irin su David Babacha Lawal jihar Adamawa, da irin su Sanata Elisha Abbo shi ma daga jihar Adamawa. Su dai su suka yi kowa kamɓama wannan abin a matsayinsu na Kiristoci, waɗanda kwata-kwata abubuwan da suke ya nuna cewa ba ma Kiristoci suke wakilta ba kuma suna yi ba ne a kan Kiristoci. Su duk waɗannan abubuwan da suke yi suna yi ne a matsayin kansu, domin idan ka diba mu wannan yankin arewa akwai inda ake surke da Kiristoci da musulmai wanda ba a dibin bambancin wani abu idan siyasa ta zo. Idan ka ɗauki waɗanga mutane masu wannan zancen, to su suka yi kowa cin moriyar musulmai a yankin da suke, wanda musulman da suke a wannan wurin ba tare da sun dibi bambancin addini ba ko bambancin yare, a'a, ko kuma shi David Babacha Lawal yakan ɗauki musulmin da suke jihar Adamawa ba su da hankali ko ba su da wayo, ko kuma musulmi ba san abin da suke yi ba, ko kuma shi adda wayo ko shi adda hankali, ko kuma shi ya san abin da yake, ko kuma shi ya san siyasa. Wanda bayan 2015 da jam'iyyar APC ta ci zaben shugaban ƙasa, a cikin jihar Adamawa akwai mutanen da suka wahala da jam'iyyar APC, irin su ɗan gidan Murtala Inyako a wannan lokacin sanata ne, da shi kai ne Baba Mai Mangwaro, da su wannan Buba Marwa, da dai sauran mutane waɗanda suke musulmai ne, manya-manyan 'yan siyasa waɗanda sun kama jam'iyyar APC goyon baya. Amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawar da kai ne da duk wani musulmi da a jihar Adamawa, ya je ya zaɓo David Babacha Lawal a matsayi ne na Kiristan na Arewa, ba tare da dibin bambancin shi bai da rinjaye a jihar da yake ba. An ka ɗauki wannan mukami an ka bashi na abin nan na sakataren gwamnatin tarayya, wanda a wannan wurin da yake ya wakilci jihar Adamawa kuma da ma Najeriya gaba ɗaya kujerar da yake wakilta. Amma an ɗauko shi daga yankin jihar Adamawa ne, inda akwai musulmi da Kiristoci, amma babu wani musulmi daga jihar Adamawa wanda ya koka cewa me yasa aka ɗauki David Babacha Lawal a matsayi ne na Kirista. Duk musulmin da a cikin jihar Adamawa ba a ɗauki kowa ba, aka ɗauka musu Kirista a ɗauki wannan matsayin a bashi su a basu a ƙasa. Babu wani musulmi a jihar Adamawa saboda adalci na addini da kuma sanin da musulmi sun kawo zamantakewa da yadda suka ɗauki rayuwar duniya da sa Allah gaba da cewa komi ya faru kowane mutum zai ci rabo ne, suka yadda da hulɗa da kuma koyarwa ta addini aka yi mai, aka taya shi murna, kuma mutane musulman suka yi farin ciki da wannan mukamin da aka ɗauki mutum ɗan jihar su aka bashi ba tare da nuna bambancin addini ba. Bayan da ya yi abin da ya an zarge shi da wasu abubuwa na daban da aka yi zargi ne aka cire shi daga wannan mukamin da yake a kansa. Aka kuma shugaba Buhari ya sake zura ido a jihar Adamawa, ya ƙi ɗauko kuma waɗannan musulman a jihar Adamawa, bai ɗauko ko guda ba, kuma ya sake ɗauko kuma Baz Mustapha kuma a matsayi ne na Kirista daga jihar Adamawa, kuma an ka sake ɗauko wannan mukami na abin nan na sakataren gwamnatin tarayya, kuma aka ba Baz Mustapha kuma a matsayi ne na Kirista, wanda duk jihar Adamawa kai duk faɗin arewa babu wani musulmi guda ɗaya wanda ya korafi da cewa me yasa aka ɗauki wannan mukamin aka dubi jihar Adamawa aka kasa ba wani musulmi, aka ɗauki wannan kujera aka ba Kirista. Babu musulmin da ya korafi akai ko guda. Amma shin shi David Babacha Lawal ya ɗauki musulmin arewa ba su da hankali ne, ko ya ɗauke mu ba mu san abin da muke yi ba, ko ba mu san daɗin kujerar gwamnati ba, ko mu ba mu san muhimmancin addinin mu bane, ko mu ba mu san da cewa a'a akwai bambanci tsakanin mai shiga coci da mai shiga masallaci ba, kamar yadda shi yake hangar da mutane kenan yanzu. Sannan shi kai ne Sanata Elisha Abbo daga jihar Adamawa, yake sanata ne a yankin da yake wakilta, ya yi takara da musulmi kuma aka zaɓe shi a matsayi ne na Kiristan,
kuma ya ci kujerar nan wanda musulmai da kirista a jihar Adamawa suka kada mai ƙuri'a kuma ya zamo sanata wanda aka taya shi murna kuma babu wani kalubale musulmi ba su yi korafin cewa domin me aka zaɓi wanda ba musulmi ba wanda sai yanzu bayan an zo an ɗauko kashin Shattima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa daga jihar Bar suka zuwa suke wa mutane surutai wai su an bace su an maishe su baya an maishe su ba kowa suke ba an zo an ɗauki wani wanda ba abin nan ba an zo an bashi wani wannan mukamin wanda in ka ɗauki shi kuma wannan honorable wannan Yakubu Dogara wanda shi ƙananan hukumomi guda 3 yake wakilta a majalisar wakilai wanda a cikinsu sun cakuɗa kowane addini tsakanin musulmi da kiristoci kowane mutum yana ciki kuma zama na kirista bai hana musulmi sun kada mai ƙuri'a ba wanda duk lokacin da zai yi takara yakan yi da musulmi ne kuma a zo a zaɓe shi kuma ya ci zaɓe ba tare da bambancin addini ba ko kuma wani na ƙabilanci ba wanda sai yanzu ne to musulmin da suke a wannan yankin ya ɗauki mutane ba su da hankali ne ko ku san abin da suke yi ba ne sai yanzu nan bayan an zo an ɗauko wannan kashin Shattima sannan suke zuwa suke nuna ma mutane cewa a'a su an bace su an maishe su a'a su baya to wane irin baya na an kamai da su mu suna ɗaukan ban mu san abin da muke yi ba ko mu ba mu da hankali ne saboda haka waɗannan abubuwan su dace ba a duk lokacin da ƙasa take irin wannan yanayin ana neman yadda za a ci gaba ne ana neman yadda za a haɗa kan ƙasa ne duk wanda zai samu a cikin su mu ba mu da korafi idan an ka zo an ka ɗauki David Babacha Lawal za mu kaɗa mai ƙuri'a in ma an zo an ɗauki Dogara shi ma za mu bi shi an ka ɗauki Ilesha Abu za mu bi shi don haka to mina na a ƙorafin su menene yankin da suke yi wani bori da musulmai sun kai musu mi an ka taɓa ba su abin da musulmi sun kace ba su yadda ba menene an ka taɓa musu musulmin arewa sun kai ƙorafi a kai ne saboda haka waɗannan abubuwan da suke yi ta da hitina ne da ta da zaune tsaye da kuma wargaje ƙasa kuma da nuna kishi akan yankin arewa idan har arewacin ne a gaban su ai shi Shattima ai dan arewa ne sai su taru su haɗa kai cewa an ba ɗan arewa ɗan uwansu kuma ɗan boko ɗan uwansu kuma ɗan yankinsu sai su taru su mara mai baya yadda nake da tabbacin inda Asuwaju ya ɗauko Dogara ko ya ɗauko Babacha David Lawal haka ma za mu goya musu baya kuma saboda haka ina kira gare su jaye waɗannan kalaman da suke yi ba abubuwa bane masu taimaka ma arewa ba abubuwa bane masu taimaka ma yanki ba kuma abubuwa bane masu taimaka ma zaman lafiya wanda waɗanga abubuwa su ne ke kawo abin nan wargajewa ƙasa da wargajewa yanki da cusa wani mummunan ra'ayi a cikin ƙananan yara wanda ko da kowane zai tashi sai ya ga cewa tsakani ne da wannan ba guda bane saboda haka waɗannan abubuwa ba abubuwa bane waɗanda sun ka dace don haka su canza tunani akan waɗanga abubuwa su cire baƙin ciki da hasada wannan abin da ke damun su saboda ba wannan abin ba kiristanci bane wanda suke yi su dai shi Dogara abin da yake magana kenan ya dawo jam'iyyar APC ne saboda a bashi mataimakin shugaban kasa to tunda ba a bashi ba ya jaye goyon baya ne daga APC shi kuma Babacha David Lawal don mi tunda yana kiristan arewa ba a ɗauke shi a matsayin mataimaki ba don haka to shi kuma sanata Ilesha Abu mi yasa shi ba a ɗauke shi ma a matsayin mataimaki ba saboda haka waɗanga abubuwa ba abubuwa bane masu amfani saboda haka su jaye waɗannan kalaman da suke in kuma ba haka ba to a wannan abin da suke ba su da wani kishi na arewa su baccewa su yan arewa ne kawai su dai suna kishin kansu ne kuma suna shiga rigar kirista ne a matsayin kiristoci amma ba abin da ke wakilta kiristoci ba kuma abubuwan da ke amfanar da addinin kirista ba domin in an ka ɗauki abubuwan da ake yi a nan arewa zaka ga a lokacin sallah zaka ga musulmin arewa sukan zo da kiristoci ana cin abinci a wuri guda a wannan lokacin ina sanata Ilesha Abu yake ina shi Yakubu Dogara yake ashe abubuwan da Yakubu Dogara kai sanda yake majalisa yake zuwa yana cewa da musulmi da kiristoci duk guda ne ashe ƙarya ta yake yi yana da wani kundukuki na ƙin musulmi na ƙyama ga musulmin arewa a cikin zuciya tai sai yanzu na Allah tuna mai asiri wannan abin ya hito to mu musulmin mu da ke jiwa mai ƙuri'a yana zuwa majalisa mu ya ɗauke su ba su da hankali ko ba su san addinin su bane da suke barin dan uwan su zabe shi saboda haka cancanta ake yi saboda haka wannan mutum da aka zaba ya cancanta don haka su zo a haɗa kai a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ceci arewa a kama waɗanga abubuwa da fitinun da ke damun mu a haɗa kai ga baki ɗaya a zauna lafiya ubangiji Allah ya taimake mu Allah ya taimaki yankin mu kuma Allah ya ba mu zama lafiya kuma Allah ya ba Najeriya zama lafiya wannan ƙasar ga baki ɗaya Allah ya ba da ikon gyara kuma Allah ya ba da ikon sauke nauyin waɗanga shugabanni Allah ya ba su ikon nauyin da an ka ɗora musu alhamdulillahi daga nan zan takaita ubangiji Allah ya amfanar da mu da abubuwan da a cikin wayannan abinda kuma ba alheri ba Allah ya yi muna tsari akai ne